yanzu mutum yanzu ba mutum ba ko zaune ya yi ba ko zaune ya yi ba yau fa kai ta kuma da rai da yau fa kai da ko da ba ne da dole ne wannan da dole ne ai da kaje ga wani kura tun da wannan ba to ga tabban da tsakanin shago aure tun da dan Allah ba sai saka dan Ali ya ce a hankali ne ya ce yanzu na dawo tabban zai yi ga tabban da tsakanin dan Allah ba sai saka da shi da shago aure tun da dan ka zauna kai kallo wani ce ba ruwa na ga tabban nan tsakawa na gabas kudawa na kudu kudawa na arewa ku fita kudinku jama'a suka ce suna yin wasu babu ruwansu da wani babu sulki tabbata mashi kwanar yana yin ba in ya zo gidan tabbata yin ba
lillahi wa inna ilaihi raji'un ka tabbata ana yi dogon dan musa sabon mata dogon dan musa sabon mata na gode kartau